Labarina, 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 labarina. DJ Productions. Ya mai san magatan gobe, kai ne kai na birnin Gombe. Kullum ina yin godiya a gare ka dan kai kake bin rawa. Allahumma salli wa salli sayyidina nabiyil kulli. Darajarsa ne na kaci har gobe makiya basu cin dumba. Gare ka yau mai saurare, ga tabakwanta na ya ajere. Yau ne zan fada maka jin daɗin da na yi dan ba zan ɓoye ba. Ogazet su kwaya ta yadi, in yi wa duk masoya bayani. Ina so ka shaida musu shi son mai san ka ba wahala ba. Ya shi suna da daɗi idan ka dace da wacce ke son ka, wacce za ta gane mene ake ce wasu wata ɗauka. Yayi daga zuciya ce abu baki dole sai ya ɗauka, wanda ya yi wasu tanadi musamman ba zai yi kuka ba. Yanzu hankalin makwance muna rayuwa a takaice, har ma muna jin zamu mallake junanmu ba da ba'a ba. Amma gidansu ban su sani ba, domin ban su ban kofa ba. Duk da hakan rayuwa ce min ne daɗi ba zan mata ba. Irin rayuwa da masoya ba ma tunanin za mu sauya, domin mun riga mun shamu da juna ba za mu so mun rabe ba. Ranar sai ta banzo banta, ta ce da shi zan dinga tunata, sannan in yi alkawari komai wuya san ba za mu rabe ba. Ina ta jin daɗi a raina, na samu wacce take sona. Ina ganin na dace duniya san ni ba zan koka ba. Ashe abun duk shirme ne, irin zantukan mata ne. Taimin abin da ba zan manta ba, yaya ba zan furta ba. Labarina, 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 labarina. Menene taima zan so ka furta wa mai sauraro, ita soyayya rubanta ba a yi da jin tsoro. Duka mai soyayya da haƙuri yake cinye taro. Idan kana son yarinya to kawai gidansu ka dai turo. Ya mai soyayya haƙuri ka saka bisa rankaniya, Yusufa afaka ka ɗauki wannan ita kadarar kariya. Labari wani zai yi cikin kayyari, labari wani kowa cikin sharari ba. Na gode Ogazi Squire, Allah ya saka ma da ka bai shawari akan soyayya ba abin da zan ce ba. Abin da ta yi min ya saka ni tunani ba kaɗan ba, kuma mai saurara a gare ni nake so kai ya alfarma. A ta takwas zan faɗa maka yaya akai da ba zan ɓoye ba.